jama'a masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje a nan za mu kalli wata tambaya da aka yi a gasar Olympiad. Suka ce simplify 2 minus 18m square all over 1 plus 3m. Suka ba da A 1 minus 6m, B 2 into 1 plus 3m, C 2 into 1 plus 3m square, D 2 into 1 minus 3m. To za mu yi aikin sai mu gano A ce answer ko B ko C. So a gurguje sai mu ce solution. Daga nan sai mu sake rubuta tambayar da aka bamu. Aka ce 2 minus 18m square over 1 plus 3m. Wannan daidai yake da sai mu ce, kun san shi lissafi dole duk abin da ka sani a lissafi in ka zo yin aiki sai ka kawo shi kusa. Saboda akwai abubuwan da ba sa ciki amma dole za ka ke tuno su. To daga nan wannan sai mu tuna ideal factorization saboda 2 za ta shiga kanta kuma za ta shiga cikin 18. Saboda haka 2 is common kenan, za mu cire 2 waje. Kaga nan za mu sa 2 sai mu buɗe bracket. Sai mu duba mu gani 2 ta shiga kanta sau nawa? Sau ɗaya ta shiga. Minus ɗin nan sai mu sa minus. 2 ta shiga cikin 18 sau 9. Sannan muna da m square ɗinmu a wajen. Sai mu rufe bracket sai mu ce everything over 1 plus 3m. Daga nan sai mu ci gaba sai mu ce wannan daidai yake da 2 into, so anan m ɗin nan tana da square kuma muka duba a sama ita kaɗai ce mai square. To amma ai 9 ma daidai take da 3 square. Tunda in kai 3 square zai baka 9. Ita ma 1 daidai take da 1 square. Saboda haka duk bari mu mai da su masu square. Saboda wannan 1 ɗin sai mu sa mata square. Saboda 1 square daidai yake da 1. Minus ɗinka ka sa minus. 9 ɗin nan sai ka sa 3 a wajen. M ɗin nan sai ka sa m sai ka ba su square gaba ɗaya. Saboda me? Saboda 3 square zai baka 9. M square zai dawo maka da m square ɗinka. Sai ka ce over 1 plus 3m ɗinka. Daga nan sai ka tuno dokar difference of 2 squares. Idan kana da x square minus y square, daidai yake da me? Ka ce x minus y, sai ka buɗe wani bracket ɗin yanzu kuma instead of minus sai ka ce x plus y. To wannan ita ce dokar difference of 2 squares in kana factorization nasu. To me yasa muka tuno wannan dokar? Saboda nan wani abu square ne minus wani abu square. To a can ma ai gashi nan wani abu square minus wani abu square. To kun ga idea da take anan za mu iya yin amfani da ita a can. So sai mu ce equals to wannan 2 ɗin mu sa kayarmu into wannan daidai yake da yanzu mu ce 1 minus 3m. Sai mu rufe sai mu sake buɗa sai mu sake cewa yanzu kuma maimakon minus sai mu ce 1 plus 3m. To saboda kun ga wannan idea da take anan mun yi applying ɗinta a can kenan. Sai mu ce over 1 plus 3m ɗinmu da muke da shi a ƙasa. To daga nan 1 plus 3m a sama ya kashe 1 plus 3m a ƙasa. Gaba ɗaya an bar mu da me? Da 2 into 1 minus 3m. Wannan 2 into 1 minus 3m shi kaɗai ne ya rage mana yanzu. Kuma shi ne ansar mu. Sai mu dubo mecece ansar. Mun dai san 2 into 1 minus 3m ne. Saboda haka gashi nan 2 into 1 minus 3m. Kenan a wannan tambaya D ita ce amsa. Mun gode.